irin kashe su da ake yi da kuma ɗana musu dukiyoyi da babu gaira babu dalili. Shugaban taron Dr. Awad Abdullahi Aliyu ya bayyana makasudin taron. su ne dalili na uku wannan sabbin shugabanni za su tattauna matsalolin da yake fuskantar arewa a yanzu ko in ce ɗan arewa a kudancin najeriya kamar yadda ka sani yan kwanaki da suka gabata an ƙona motoci na yan arewa da dukiyoyi. An kaddamar da sababbin kungiyoyi da mika shugabanni da aka nada domin wakiltar wannan kungiya. Sababbin shugabannin da su tattauna matsalolin da kalubale da 'yan arewa suke fuskanta a kudancin Najeriya. Ina ganin abin da matan arewa suke yi. Za ku kare mata kuma su wajen taron da ba shi ke nan ba. Wanda ba kuma za su samu ba. Yanzu za su je gidan kai da ƙorafi. Ai ƙarshen ta na siyasa ne. Kuma ba na siyasa ba ne. Lokacin da abin ya faru wani sati ya zaɓe wani kira da taro wani ɗauko da kwana zai tafi ɗana na sai suka ci abin na za ka je na ce zai tafi taron ƙungiya sai suka ci abin karka ce na ce saboda suka ce abubuwan can kada kada ƙirƙira wani gida da tana an kashe ka sai na ce musu ba ku wani abin da ya sami da Allah da ya gaza. Muna son sa rai don Allah a taimaka mana da duk abin da ya faru a sanar da mu. Saboda mu a kudanci ba mu san ko ba a yin komai tare da mu kuma duk lokacin da aka nemi ana sa ganin mata ko wani abu da ya shafi mata insha Allah a shirye muke muna buƙatar jajirtattu masu tsayawa kuma irin ta mai dafa insha Allah Allah ya taimake ku. Shugaban taron ya kara da cewa ƙungiyar Northern Consensus Movement sun fara ne da ƙungiya guda 7 a yanzu suna da ƙungiyoyi sama da guda 593. Dr. Awad Abdullahi Aliyu ya yi tsokacin cewa daga nan zuwa kwana 21 in har ba a ɗauki mataki kan abin da yake faru. A baya za mu ƙara ɗaukar shi wanda za mu yi zanga-zangan hana kai abinci daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya domin nuna fushinmu da irin wulaƙanci da tozarci da batinci da kisan gilla da ƙone dukiyar da ake wa 'yan arewacin Najeriya a kudancin Najeriya. Maryam Ibrahim Ɗalibi, labaran tambaran Hausa, amon gaskiya. Tana da an gaida Maryam Ibrahim.